wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan takaitacciyar fadakarwa da ya shafi ayyukan aikin hajji a takaice. Akwai bukata alhaji idan zai aikin hajji na tamattu'i yayi umra. Mun yi bayani da farko zai yi ainihin wato ihrami, ya dauki niyya, bayan yayi niyya kuma zai yi tawaf. Tawafi shine zagayen nan guda bakwai da ake aikin Allah tabaraka wa ta'ala. Yayin da mutum a zagaye na farko zai yi sassarfa, na biyu na uku zai sassarfa, sannan kuma zai cire kafadarsa ta hannunsa na dama a lokacin da yake wannan zagaye. A iya wannan zagaye uku shi kadai ne ake cire wannan kafada kuma ake wannan sassarfa. Sabani yadda zaka ga da yawa daga cikin alhazai sai ga a arfa kaga mutum kafadarsa a bude, amina kafadarsa a bude, kai wani a madina ma sai ga kafadarsa a buɗe, wanda wannan ba daidai bane, kuskure ne, ya kamata alhazai mu gyara. Bayan an yi dawafi, abinda ake yi a cikin dawafi shine addu'o'i da roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Ba a keɓance wata addu'a ƙwaya ɗaya aka ce dole ita ce za ka yi a lokacin da kake yin dawafi ba. A'a, an buɗe maka ƙofa, za ka iya roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da dukkan addu'o'i da Allah maɗaukin sarki ya hore maka. Ka yi wa kanka addu'a, ka yi wa iyalinka addu'a, ka yi wa 'ya'yanka addu'a, ka yi wa ƙasarka addu'a, ka yi wa malamanka addu'a, ka yi akan kasuwancinka, ka yi akan mu'amalarka, ka yi akan lafiyarka, ka yi akan maƙotanka, ka yi a dukkan ƙofa dai ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Mutum yana da dama ya yi wannan. Sannan alhazai su kiyaye bibiyan wato 'yan uwansu alhazai na wasu ƙasashe da za su zo ana addu'a'ul jama'i ake cewa ana Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan. Ana yi, wani yana faɗa, wani yana amsa, wasu na amsawa. An so kowa ya yi addu'arsa shi kaɗai a karan kansa, ba tare da ya yi tarayya da wani ba ko ya yi koyi da wani ba a wajen yin wannan addu'a, saboda kowa yana zuwa da irin buƙatarsa da yake da shi a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma shari'a ta nuna mana mu yi aikin hajjin nan da umra ɗin nan kamar yadda annabi ya yi, kamar yadda manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi, khudhu anni manasikakum, ku riƙi ainihin wato aikin hajjin ku da dukkan ibadu da ake a cikin aikin hajji daga gare ni. Abinda annabi yayi ka aikata, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kada ka aikata. Bayan an yi wannan za a wuce a je a sha zamzam, an gama zagaye kenan za a sha zamzam. Akwai abin da yake yana da muhimmanci alhazai su kula da shi. Ba yadda ba mutum wajen taba wannan hajar aswad ya je ture wani dan kokarin ya ga ya samu ya taba. Wannan ba daidai ba ne, ba a so a yi amfani da kwanci, a yi amfani da ƙarfi wajen sai an taɓa wannan hajar aswad. Idan ka samu ka taɓa yayi, in baka taɓa ba kai ishara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa da ya zo bai samu damar taɓawa ba, ishara yayi kawai, yayi nuni ya wuce. Bayan wannan za a je a sha zamzam, sannan in an yi raka'a guda biyu kenan, rakatai tawaf, ana gama dawafi za a yi raka'a guda biyu. Raka'a farko za a karanta qul ya ayyuhal kafiruna, raka ta biyu za a karanta ainihin wato qul huwallahu ahad, ko duk abin da ya sawwaka. Sannan a zo a sha zamzam, a yi addu'a a wannan shan zamzam din. In ka samu dama ka sake dawowa ka sambanci hajar aswad inda dama, in babu dama sai ka wuce mas'a wajen yin sa'ayi tsakanin safa da marwa, kamar yadda yake sananne ne. Idan ka je ka tsaya kai inna safa wal marwata min sha'irillah wa man hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima, da kuma sauran addu'o'i da ake karantawa, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Sannan an baka dama zaka iya roƙon Allah da dukkan addu'o'in da kake so ka ga Ubangiji akan wannan dutse na Safa, dukkan kuma yaran da ka iya amfani da shi wajen roƙon Allah an baka dama. Wallahu ta'ala a'lam.